Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya bayar da tallafin naira miliyan 1.200 ga madrasar Tahfizul Qur'an da ke karamar hukumar Tofa. Sunusi Bature Dawakin Tofa ya bayar da tallafin ne a ranar Asabar yayin saukar karatun Alkur'ani na ɗalibai 22. Gudunmawar kuɗin da ya bayar za a baiwa makarantar naira miliyan 1 inda za a baiwa kowanne malami naira 20,000 yayin da ɗalibai masu sauka za a baiwa kowanne daga cikinsu naira 5,000. Wannan gudunmawa dai wani bangare ne na bayar da gudunmawa wajen ci gaban addinin musulunci. Haka zalika Sunusi Bature Dawakin Tofa ya buƙaci ɗaliban makarantar su ci gaba da dagewa wajen neman ilimin addinin musulunci da na zamani domin zama jakadu na gari. Sauran waɗanda suka bayar da kyaututtukan yayin saukar akwai ɗan majalisar tarayya Tijjani Abdulkadir Jobe da ya bayar da naira 150,000, shugaban ƙaramar hukumar Tofa Yakubu Adis shi ma naira 50,000 da sakataren karamar hukuma Adamu Mai Nasara da ya bayar da tallafin naira 30,000. Hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero ta ce tana aiki domin magance tsaikon da ake samu na bayar da bayanan sakamakon karatun ɗalibai wato transcript. Wannan mataki ya biyo bayan damuwar da wasu daga cikin tsoffin ɗaliban makarantar suka nuna kan jinkirin da ake samu wajen baiwa ɗalibin da ya kammala karatu bayanin sakamakon karatu wato transcript. Cikin wata sanarwa da magatakardar jami'ar ya fitar ranar Asabar, Haruna Aliyu ya ce ofishinsa ya aiwatar da wasu matakai don sauƙaƙa hanyoyin karɓar transcript ɗin. Sanarwar ta ce hukumar gudanarwar jami'ar ta damu da korafin da aka yi kan jinkirin karɓar bayanan da kuma zargin cin hanci wajen karɓa, inda ta ce sun ɗauki batun da muhimmanci kuma sun himmatu wajen kiyaye mutunci da gaskiyar jami'ar ta Bayero. Sanarwar ta kara da cewa sun gudanar da binciken kan zargin karɓar na goro kuma duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukunci. Ta kuma ce idan har akwai wani mai bayani dangane da karɓar cin hanci yayin karɓar bayanin sakamakon karatu ya mika ofishin magatakardar ta Jami'ar Bayero. Sanarwar ta ce bayar da bayanai zai taimaka musu wajen magance matsalar cikin gaggawa. Anan kuma rahotanni na cewa dakarun na sojin kasar nan sun kashe ɗaya daga cikin 'ya'yan kwansugumin ɗan bindigar na Bello Turji tare da lalata rumbun abincinsa. Ƙwararren mai sharhi kan yaƙi da tayar da ƙayar baya a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan cikin wani saƙo da ya wallafa a ranar Asabar a shafinsa na X. Makama ya ce sojojin da suke ƙarƙashin rundunar fansar yamma sun kai hari ta sama da ƙasa inda suka tarwatsa maɓoyar Turji tare da mayakansa a yankin Fakai da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Daga cikin sansanin 'yan ta'addan da sojojin suka tarwatsa sun haɗa da zangon Dangwandi da kuma zangon Tsaika, sai zangon Kagara da kuma wata makaranta ta Turji da ya mayar rumbun adana kayan abinci da makamai. A baya-bayan nan ne rundunar sojin Najeriya ta ayyana Turji a matsayin mutumin da saura kirs a kawo ƙarshensa domin jaddada ɗamarar da ta yi na ganin bayan sa nan ba da jimawa ba. Bello Turji, wanda ɗaya ne daga cikin sahun 'yan ta'adda da mahukunta suka ayyana neman ruwa a jallo, ya addabi wasu yankunan arewa maso yammacin ƙasar nan musamman Zamfara da Sokoto da kuma wasu jihohin Nijar da suka yi iyaka da ƙasar Nijeriya. Kuna sauraron takaitattun labaran ne daga nan Premier Radio, giyar rediyo na garin kowa. Za ma ku iya sauraron mu adireshin na intanet a premierradio.ng. Daga ƙetare shirye-shirye sun fara kankama asibitin Sheba da ke wajen birnin Tel Aviv na Isra'ila domin karɓar 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su waɗanda za ta saki. An kafa wani sashe na 'yan jaridu sannan kuma an ware wani waje da ake sanya shinge domin ana sa ran taron jama'a da yawa na iyalai da kuma masu goyon bayan hakan zai taru. Jami'in hulɗa da 'yan jarida na asibitin Steve Walls ya bayyana cewa nan za a kai mutanen da za a saki, amma kuma ya ce bai san takamaimai lokacin ba. Ya kara da cewa watakila za a kai mutanen ne asibitin ta jirgin sama mai saukar ungulu, daga nan kuma sai a ɗauke su a shigar da su asibitin. Ya kuma ce ana sa ran Hamas za ta miƙa mata ukun da za ta saki, wanda suka hada da Emily Damari da kuma Rumi Gonen, sai Durin Steinbrecher da misalin yammacin yau din nan. Daga nan ne ita kuma kungiyar za ta miƙa su ga sojojin Isra'ila, waɗanda su kuma za su tafi da su wasu wurare a wajen Gaza. Jami'in ya ƙara da cewa daga nan za a duba yanayin lafiyarsu sai kuma a ɗauke su zuwa asibiti.